baku yamun kyautar mota daya tak nagode masa da kyautar kudi ne na dubu 50 saboda haka ya umurce ni domin in yi wannan waka cewa sai ne a dawo da roye bincike ya gyara inda ya kamata domin haka ranke dare nagode na yaba ina taimaka Allah ya kara maka basira amin yawa Ibrahim EFC Simona kira kada o kira dan wana muna bahana aya kada o kira Ibrahim EFC Simona kira kada o kira dan wana muna bahana aya kada o kira Mungode mun
makira kada ogira gaskiya mu na